ina jin ya kai sau 7 kenan ana kamun irin wannan kuwa saboda haka ni na kasa gane me ake ciki. To ba dai abin da ya fi karfin Allah ran salam. Ina lafiya? Lafiya. Lafiya nake ganin ka haka wurin canja. Ka san al'amarin nan inda ya riga ya da adabu kowa. Bai ban na waje ba bai ban na cikin gida ba. Daga ajiye kuɗi in waiwaya baya in dawo da kaina babu kuɗi. Kuma ajiye aka ba. Da ta yiwu gaba ɗaya da ɗan aiki. Da muka bata Babu. Zauna ai abu ai ya shafa mutane gari gaba ɗaya. Wato haka gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya abin nan ya zama tsimin jirkan hanya faɗin yaro. babu maganin komai wannan ran kai sai dai mu tafi mu ta addu'a. Abin da za a yi. Allah ya tona masu wannan mai wannan ɗabi'a asiri. Ai ba haka ake ba. Shi al'amura fa abin da ya janyo kuma malaman na kaga komai ya tabarbare musu fake ne. Ba a ce ba Allah ka watsa wani sai dai ka ce Allah shi. Ba dai akan haƙƙin mutane ba. Haƙƙin mutane Allah ma baya yafewa sai mai haƙƙi ya yafe. Kanka wa gidan tawada. Sai mun yi. sannu malam haka yake wannan. Sai mun addu'a Allah ya tona masa asiri. Wannan haka yake algafata malam. To Allah bai dai kai san yadda za a yi wannan al'amari. Mahaluki. Ka bari mana kai kuwa. To shike. To abin da nake so maliman. Allah ya tunda wannan abu ya zama tsimagiyar kan hanya. Faɗe yaro faɗe babba. Faɗe babba manya ba su tsira ba a cikin wannan zamba. Mata ba su tsira ba, maza ma ba su tsira ba. Nan za a kira mun san kira. Zaga gari ya shela da karkara ga a taru. Wannan gaskiya da jama'a mu je filin idi a tare a addu'a duk mai wannan zamba idan dan adam ne ubangiji Allah ya mai da shi wada ya tashi kurin daga bacci ya ga ya zama wada. Dan da gulma ran kai din. Dan haka. Wada? Kai zama wada ba zama wada ba. Saboda haka maliman Allah a je duk abin da ake ciki nan sa san kira nan da rana ita yau za a gama gaya mutane da karkara ga baki daya wannan shi ne a filin idi. Ran kai ɗari yanzu ba zan turje ko ina ba ma sai akan buzuna. A huta za fara gaya ubangiji ba roƙi Za mu gaya ubangiji Allah ya tona Allah ya banka da. ayi addu'an nan ta jami'i ga baki A huta za ka yi. Baba lafiya. Ya muke rage da idan ma duk da wurin mun je tashi a gurin da ya kamata. wannan suna mu abinci ce Ayo kuma kai ka san na biya ta tasa ba sai a dawo ba yara. wasa daga sai go Na biya ta tasa sai a ga yara. Yarintar da kake so a dawo. Ai ni ka san da yayansa muka yi wasan kasa. to kudu Yayansa tabarau. a tamara ba ko Ka san ai sai rabon mu da ita da ta kone a duwa. ka ce ni ko kin da makala ne Ni wannan dan gidan mai makara? Ha? ai da mai makala makara ai dai Ranka da dai a haɗu da Mahaluki zo mu tafi. Allah ya Zo mu tafi mahaluki. Mahaluki zo mu tafi. To ka ga ni man kuma kai. Zo mana mahaluki. almara Lafiya? Ya ka tsorata ni haka? Me yake faruwa? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya mai gida? Kiyo to kai da na bari kana baccin ka nan ka danna ihu. Me ya faru? Mai gida lafiyanka? Me ya same ka? Harkar nan yana gyara ta. Dole. Alƙur'an. Bari in je ga malam dare. Ko malam mai tarbin barkono. Dole ne ko bauchi. Harkar nan fa sai an gyara ta ba. Wallahi sai an gyara ta. Assalamu alaikum. Allah yi. Ya gida. Lafiya lau. Muna nan muna ta zama ka addu'a. Allah da ikonsa. Wala na kwance sai na dan wani mafarki. Na gana cikin wani mugun yanayi. Allah ya sa. Da shi ne ina ta yi na ce bari in yi wani.
to fito mun a mutum. ai suna ta mu ce ba sai mun tsaya kuma sai dai da yake ko malamai ne ba boye mu malam magana nan na gaya ma kai kafa kafa ni ne nan nake zai bi kudin mutum bata Ka ce maganar ma da ake abin yana gindin mu. wallahi to shi ne wani na ganin na hauka shi ne dan nake so da Allah a sanya za a yi dan fita daga karan shiga wannan hali Yanzu za a yi hanya biyu ce kawai. to Na farko ka tuba wa Allah sannan ka nemi masu haƙƙi su yafe maka haƙƙin shi ne ka tayi mu tafi gidan mai gari mu je a yi magana. a malama zai yi To yanzu ya kake so? sai dai ka min bayani ko nawa ne ni zan baka Ai yanzu in na rufe asiri an bani kuɗi ni kuma na tuzarta kai na yawan alƙiyamati. Ai wannan matsala abu guda biyu ne kawai maganinta. Ka tuba wa Allah sannan ka tayi mu je gun mai gari a bayani masu haƙƙi tukun su yafe haƙƙinsu. Allah dan Allah ka rufa ma Allah ba zai wuta ya mutu ba. Ya yi yaushe za a yi wannan. Ai rufin asirin ka kenan a wajen Ubangiji mu je kan ai bayani. Kowa dai ya ji aiko. ko ina an yi wannan ya kura an sanar lungu-lungu. Wannan ai shi ne kawai rufin asirin kenan kawai. Allah ya taimaki mai gari. Allah ya taimaki ka maka da ina gaji lafiya lau. Ban dai ka tsaye ma handari ba. Ya same ni a gida ina wuri ya ce ya rufa masa asiri na ce a'a in na rufa maka asiri ni na zai toni don akwai yawan tubula sara'ir akwai ranar da ake binge abubuwa ake fito da su na ɓoye ina zuwa gara mu fito a mutane ranar saboda kafin yawan tubula sara'ir ta zo ranar tonon asiri alhaka ranar kwankwasa yanayin mulkin Najeriya yanayin mulkin Najeriya duk shagantaka da yanayin mulkin Najeriya kudi ba Allah yanayin mulkin Najeriya kai ce na ce a zo gaban ka tukunna a tattauna ya za a yi Allah ya taimake ka shi gaba rawan Malima, Allah ya taimake ka sa misali yanzu labarin nan ya kai ga mai martaba sarki. Akwai matsiyaci a garin nan irin wannan a nan gari na mai gari yawaya. Rawani na zai tsira? ya zama biyu To kafin labari ya kai ga kan mai martaba, sa hakimi iji labari cewa a nan akwai matsiyaci mai matsiyacin hali, dan banza mai dan banzan hali, shege mai shegen hali a ƙasata mai gari yawaya. rawanin ka ya zama biyu Rawani na girgidi zai ko? To Ibro ba wata alfarma da zan iya maka illa abu biyu. Ko dai in sa a yi shela, kowa ya taru, ka biya shi abin da ka cuce shi, ko kuma ka tattara inaka ka bar ƙasata. In ya so ni na ɗaya muku da tsammani. Ina ne asara ɗaya ya fi, saboda haka ba na son ƙara ganin ka ƙasata. Kaga daga nan zuwa ɗan lasa, zuwa remun mayo, zuwa tunan mutu, zuwa ɓallabante, na kuma ganin ka. To na lahira sai ya ɗauka jin daɗi. Ka sarar gargajin jima, amma na sa matasa su yi maka bugun dawa a mabuga. Da baro, ta zaƙe yasa. Ta zaƙe yasa na ce mana. Kar da yasa na ce. Ka wuce. Bashi ne ko kuɗin da za ka yi Gaya mata. To me yayi? Yi mata bayani. Me yayi? Yadda zaman da ke shi biki san abin da wannan ba. Me To zai barawo kaya ne. komai na? Me gari ne zai tuwo da gaba daya. Me? Kuɗi da ya kayan ku bar gari. Me kace ranka ya dade? Salamu alaikum. Me gida sata kake yi? San da zuwa yaya. Mara. Shigo yaya. Mai ba ranka da A shaɗi zaman mu da muke da wannan bawan Allah a nan garin. Ibro. A shi barawo ne. La. Ku shiga ku ɗebo kanku ne. Kuna ku ɗebo kanku. A zalimin banza a zalimin mutu. Kafar ka kafa ta haina kai ka. Yayan uban an ga ta ce min yaya sai ka ci uban ka wallahi. Bari ya kama da mutum. In ba za ka mutu ba zan shigo ba. Ni ne samun dubbannin nan da ake yi. Rage ne. Lalle ya ake wulakanta ni. Kai magana da Allah sa baki yaya. Za ka fita mu je koya. Yayan uban ka yau ne nan bai. Yaya. Fata. Wai saka. Allah ya kiyama. Wai saka. Sun wulakanta na gidan Allah. Allah ya kiyama. Rage wahala ne. Sun wulakanta na gidan A Allah. gaban naka da ke ka kashe shi. Ka rage mini bawa. Ka rage mini bawa. Ka rage mini bawa. Sata. Yaya. In kika sake ce mai dubbannin Yaya haka. Ina ka babu laifi. Mu zama da. Yaya kai Mace magana. ce ce da na haɗa ki da bango. Ka rage yayan uban ki. Haba. Kun ya kama da mutum.
ni sai a za a ta ninke ni in na ba a da wani wulakanci ana wai 30,000 nan 10,000 an zuba a ƙarƙashin rannan a yi tsohon musa ne a san hanyar laraba a san hanyar balare to Allah bai ɗoro min wahala ba da abin da suka jawo ke da shi mutsiyatan ɓanza mutsiyatan wallahi ban su zan sai na ga kwakwaf